Tsare waɗanda ake zargin ɓata garin ne waɗanda galibinsu matasa ne maza da mata ya biyo bayan rufe gidajen rawa ne a Gombe da aka fi sani da cewa gidajen Gala Night Clubs a Turanci saboda ƙaruwar ayyukan ɓata gari a waɗannan gidaje. Da yake ƙarin haske ga manema labaru kan tsaro da ake zargin cewa ɓata garin ne, Muhammad Bello Ma'azu, kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense na jihar Gombe, ya ce tsare sun wani kokari ne na rundunar wurin magance ayyukan ɓata gari da kuma tsaftace jihar ta Gombe daga ayyukan na ɓata gari da badala da ake a irin waɗannan gidaje. Yanzu idan za ka iya tafiya lungu sako da ko'ina idan yamma ta yi ba za ka tadda wa'annan ɓata gari a wurin da ba, sai dai wa'anda za su iya shiga can cikin lungu wa'anda suka ganin gwamnati ba ta iya kaiwa kuma mun kai gare su. Ya kira ga jama'ar jihar Gombe su ba da goyon baya ga rundunar a yi taron dangi wurin magance ayyukan ɓata gari domin kyautatuwar al'umma. Safiya Suleiman, jami'ar kiwon lafiya ce a zanta da manema labaru, ta ce 7 daga cikin 30 waɗanda aka tsare din aka kuma gwada su an same su dauke da cutar nan ta HIV/AIDS. Cikin guda 30 da muka yi wa gwadi a yau, mun samu guda 7 na yau. Sannan akwai waɗanda kuma already suna kan magani, su kuma guda 6 don ba su sha maganin ba ma a yau muka zo musu da maganin ba su sha. Waɗannan guda 7 din sabi ne wayanda already ba su san ma suna da ciwon ba. Su ma waɗanda ake zargi a tazanta da su sun bayyana dama su tare da cewa musu sassauci. Na kawo mata hijabi shikenan muna zaune muna hira hai abun da ya ritsa ni a wurin amma ba wurin nake ba. Mun biyu an same ni wajen da ya dace ba. Namiji suna lokana nuna suna zuwa. Ki bude baki ki magana mana. Ni ba baran iya magana ba. Muhammad Ibrahim Fatami daga Gombe, labarun Liberty.